Academia T. Dan na subscribe kana ka danna karara wasu narwa domin samun sabon shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Iyaye ku kula. ƴaƴan ku ƴan mata za su fita hira tunda ku kun ce ku sakakku ne sun fita hira da mazaje sun dawo da abaya. Ko ka ji ana cewa zai ma ya mata alƙawarin zai mata abaya. To ke uwa da tsaki ba kya son abayarsa. Wallahi tallahi ku ja kunnan ƴaƴan ku. Bana kuma shedanin ta hanyar abaya zai kwashe ƴan mata. Wannan abayar inda hali ku ƴan mata ma ku haƙura da ita. Ta fi muku alheri. In kuna da hali an sai muku kuna da ita fa ni'ima. Idan ba ku da hali ku manta da ita abinda Allah ya hore muku in ma ba ku da shi ku yi haƙuri. Amma mun ji labari, labarai sun zo mana yau da yawa da ma kwanakin baya da suka wuce. Cewa kuma musibar da ta shigo yanzu ƴan mata suna cewa samari su sai musu abaya samarin su kuma suna cewa a ba su abaya kan su sai abaya a bazan can a haka doguwar rigar nan baka da yara suke sawa ko manya to a kanta ne sharri zai faru don haka kafin ya faru iyaye ku ɗau mataki ku yi addu'a kuma ku ja hankalin ƴan matanku ku raba su da wannan abayar ku raba su ma da masu siyan abayar Allah ya sa mu dace.